Allah me kake a nan gurin ka zo ka yi tagumi kana zaune haka gashi ka yi malu tal. Ka me kuma kake wannan? Me ya faru haka malam daga magana ka tashi? Kai. To malam tunda ka ki mu gaisa me ya faru ka zo dajin Allah haka ka zo ka zauna kai kaɗai ka yi tagumi haka gashi ka yi malu tal me ya faru? Kai ba dole da daji ba. Cuta ɗaya ta addabi mutane ta coronavirus. Ta yaya zan gaisa da kai ne ma kake tunanin za mu gaisa da kai hannu da amma yanzu in tambaye ka mana wai daga ina kake ne yanzu ne? Ni da ma daga daga Malaysia. Kai ina yake?